Abaswan TV. Duniyar nishadi. October is coming. Allah! Remaining 3 days. Ina asalin 'yan Najeriya. Mulmuli da ni. In ka san kanka cikakken ɗan Najeriya ne kai duk abin da ranka yake so. Kwarai kuwa. Alƙur'an baka isa ba. Kai duk abin da ranka yake so ka zagi uban kowa. Da hankalin ka kuwa. To bara October ta zo. Ina sarki. Haji AC kuwa? Sarki me ya zafi haka? Babu ruwan aladu. Ni fa ba interview na zo yi ba. Ba ni bane. Ka ji tsoron Allah. Shikenan dama gurin ka aka aiko ni. Au! Au! Bale wai me yake damun sarki ne? Kwakwalwarsa akwai da. Dama na zo ne magana akan subscribing da aka ce za a min ne. To. Kai malam subscribing nawa kake so a mun a wannan watan? 5,000. Alhaji subscribing nawa kake so a mun a wannan watan? Miliyan 10 ba. Aiko za a ga shashanci. Habar Allah. Kai yanzu ma aka fara. Babu ruwan aladu. Ko kana hasada ne? Duk haukar da kuke kallon ku nake. Ya dan gamo nan gaba ran ƙara fitowa da kai interview kuma jina ba. Yana ware daga da ba ne. A'a kwantar da hankalinka da wasa nake yi. Allah! Ya kwakwa! To masoya a Abaswan TV ku ci gaba da danna mu subscribing a wannan channel din. Kuma ba haka ba fa. Wai kai hasada kake yi? Ba wanda ya isa! Alfarman watan October. Alƙur'an baka isa ba. Ba wanda ya isa!